Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani ni ne Gaddafi Jiboy TV. Idan kai farkon zuwa wannan YouTube channel ta wani, ka taimaka ka danna mini subscribing. Yau mun kawo muku sabon bidiyo akan yadda za ku yi KYC, yadda Jiya Fai suka ba da damar kowa ya yi kokari ya yi. Amma abin da suka ba dama mutum 100 ne a duk kowace nation. To yanzu bari mu shiga ku ga yadda abin yake. Yanzu idan ka shigo za ka gani, gashi nan za ka shigo Fai browser ɗinka. Sai ka jira ya buɗe. Duk wanda ya shiga Pi network ɗinsa zai gani a cikin application ɗinsa sun sa masa KYC pilot. Sai ka tsaya ka jira ka gani. To gashi mu za mu shiga namu sign into Pi browser. Sai mu ɗan jiran shi, network ne ke ɗan ban matsala ne. Kuɗan dakacin mu na Allah kuɗan yi haƙuri. To gashi ya wuce yana scanning, yana searching. Ok, bai hau kan wannan ɗinsa ba, ya dawo. Ya kai mu cikin YouTube studio ɗina ne, to amma na dawo da shi baya. Sai ku ɗan saurare mu dan Allah ku ɗan jira ku yi haƙuri. Kar mu ɓata muku lokaci. Muna kawo irin wannan bayanan ne saboda wasu gaskiya ba sa sanin ta yadda za su yi abu, ko da an ba su damar da za su yi, ba lallai su iya yi ba, dole sai in yi musu bayani. Wani kuma zai iya zuwa garin yi ya je ya samu mistake, ya yi abin da ba daidai ba. To sai ka tsaya ka kalli bidiyon sosai, ka yi haƙuri ka jira. Duk wannan jiran da za ka yi ba ɓata lokaci ba ne a gare ka, riba ce a gare ka. Kuma ku kasance da tashata Gaddafi Jiboy TV, ku danna subscribing domin muna kawo sababbin shirye-shirye akan abin da ya shafi harkar cryptocurrency ko Pi network. To gashi dai a cikin Pi browser yana connecting. To gashi ta buɗe kamar haka, za ku ga gashi nan a can ƙasa an sa KYC Pi. To nan wajen za ka je ka samu ka shiga ka danna shi. Sai ka jira ya buɗe maka, sai ka jira gashi nan yana loading. Kamar haka gashi nan ya buɗe, ya rubuto bayanai, gashi nan yadda yake bayanai yadda za ka yi abun kaza kaza dai gashi nan dai. In ka karanta za ka fuskanci abun da ake nufi. Sai ka shiga ka danna allow. Idan ka danna allow gashi nan ya kawo maka yanzu limit ya cika, amma inda a ce bai cika ba zan so in nuna muku yadda ake yin KYC. Amma insha Allahu anjima idan na tashi yin tawa, zan yi bidiyo yadda zan nuna mutane komai yadda zai fita practical, ba tare da ka sha wahala ba. In ka kalli bidiyon za ka yi shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahalar abun ba. Sai ku saurare mu kuma ku bibiye mu a tashar mu Gaddafi Jiboy TV. Ku kasance tare da mu, mu ma muna tare da ku. Ka ɗauki hannunka mai albarka mai daraja ka danna mini subscribing, domin hakan shi yake ba mu ƙwarin gwiwa muke kawo muku sababbin bidiyo akan abin da ya shafi harkar cryptocurrency ko waya ko kuma harkar Pi network. Ba mu fa kalar mining ne, kalar shiga network section ne, kuma ba mu fara don mu daina ba.